Mr. Zunu. Two one two, harshe bar rabo da 542. Five four two, kai. Na gini fa. Rubutu na tsumu fa. Na gini fa. Rubutu na tsumu fa. Yanzu muna Chevrolet Camaro da an ji ayi an kusa an fito. Tayi bari ta hade da balu, da gashi shigo ya bige da balu. Suna ta tashi kamar tantabaru. Kai habalin habalungu, sun fuso ne mu sasa alungu, ko mu je mu shige tabalungu. Kai kuna shagalunku, banci bakar da kin mun sheri sheri sheri. Lollipop ke tsotsa baby baby baby. I wanted to do this thing daily daily daily. Banci bakar da kin mun sheri sheri sheri. Lollipop ke tsotsa baby baby baby. I want us to do this thing daily daily daily. Mr. Zunu da 442 ya shigo a kai court. Kara muka dame su je malame kai ido mun zira musu, magana mun gaya musu, tafiya mun canza musu, ga sauki mun kada musu, ba ma ji mun gaya musu. Kai ai mun gaya musu yale yale, mun shigo suna wale yale yale. You know the boy know the vex. You know the sex. You know the boy know the vex. If it's making money, it's making sense. If it's not making money, it's not making sense. If it's making money, man, it's making sense. Sense, making sense. Cash. Banci bakar da kin mun sheri sheri sheri. Lollipop ke tsotsa baby baby baby. I want you to do this thing daily daily daily. Banci bakar da kin mun sheri sheri sheri. Lollipop ke tsotsa baby baby baby. I want us to do this thing daily daily daily.